Yauwa, gasar waka tsakanin jarumai guda biyu, Ado Gwanja sai kuma Ali Jita. A cikin wannan fitattun jaruman ne za mu gabatar da gasar waka, waye ya fi iya waka a cikin wa'annan jarumai guda biyu. Saboda haka wanda zai fara Ali Jita, bismillah. A farkon fari ne da na ganki na gagara in wuce, zuciya ta tamkara an shuka ta kamar ice. Ali Jita, walda yayi Ali Jita. Saboda haka ina zuwa. Ado Gwanja, bismillah. Tsoro na Allah, tsoro na rabuwa da ke kyakkyawa. Wayo Safira, ba zan so in barki ba. Gwanja contragulation yayi. Yauwa, ba tare da bata lokaci ba. Ali Jita, na dawo kanka mu je zuwa. And the love I have for you every now and then girma yake. And baby na dawama soyayya na rike. Hey, Ali Jita, gaskiya a gasar wakan nan kai ma dai ka ce wani abu sosai. Saboda haka babu abin da zan ce sai godiya. Ado Gwanja, kai ma na dawo kanka mu je. Ko shi ba mace mai ciki ba amma ya cika laulayi. Wani sa'in in yayi abu tamkar aikin sosai. Walda Ado Gwanja, kai ma dai babu abin da zan ce sai godiya. Godiya, ka sa a comment section godiya.